Assalamu alaikum jama'a mutane, kamar yadda kuka sani a sunana King Coat wanda aka fi sani da celebrity Baba. Yau na yi babban me ake cewa kamu. Duk mutumin da yake a cikin Mesi arewacin Najeriya na san ya san wannan fuska din haka, ko in ce muku baban yawa dai, ko in ce muku dai me ake cewa Yakubu editor. Ya gayyato ni ya ce min King Coat ya kamata a ce ka zo kaman wannan abubuwan da nake ta gani yana ta trending a social media, na gani menene dai wannan abu, ni ma dai amun a kai na haka. To da shi nan dai ina ta kallon kan nasa, ina ga menene ya kamata a ce a masa akan sa. Amma kafin na ci gaba da maganganu haka, bari dan ba me ake cewa bako na dan yi magana. Darakta, yau ga King Coat wanda kake ta gani a social media yana trending. King Coat zuwa ne ka hada ni, naga abubuwa ana ta yi a social media babu ne a ciki. Kuma wannan askin so nake kai min shi, so nake in zan fito baban yawa to fes in fito kamar dan shekara 15 ko zuwa 20. Na ga abubuwa, so nake a maida ni dan shila, dan yaro gani ko zan samu yan abubuwa gurin yan matan nan dai. King Coat a gyara kan nan. Da mama farki nake baka zuciya ta ke, so yayi mafafake abu sai ka ce fi make. Magana ake yi ta kyau jama'a, magana ake yi ta kyau. To me ya faru? Ga alƙawari, an ɗau alƙawari kuma gashi an cika. Kun ga yanayin yadda kan ya koma ko? To mu ba ma me ake ce muku, ma'ana me ake cewa kai alƙawari kuma alƙawarin nan ya zo ya saba. Na san ga oganan wanda aka masa abu, ku jama'a ku za ku ba mu shaida, kun gane ai. Ku shiga cikin comment section ku faɗa mana maki nawa ma ya kamata a ce a bawa King Coat, kun fahimta ai. Amma kafin in ci gaba da magana, kar ku ci wannan King Coat din ya fiye surutu da yawa, amma bari a bar oga shi wanda aka masa, kun gane ai, yayi magana da kansa. Oga ce ne wani abu. Ai magana ta gaskiya King Coat ban taba yin kyau ba kamar irin yau. Na gaya maka so nake koma dan 20, sai na ga na koma dan 13. Na ce kai ashe haka nake na bar kan nan. Ai King Coat na samu guri, an daina mun aski, in dai aski ba na King Coat ba to kana ruwa. Me za ka faɗa wa jama'a musamman muhimmancin gyara? Dan kana yaro matashi ko kuma kana so ka gyara kanka, tsafta tana da kyau musamman a cikin addinin musulunci. Ka gyara kanka, ka ganka gunin sha'awa, fes kowa ya ganka tsaf malam, kana dan shanin ɗinka, at least dai zaka dan ji daɗi da farin ciki a zuciyarka. To me za ka cewa musamman magidanta? Wani shawarwari za ka ba su musamman gyare-gyare da yan biyu suke yi da sauran sako wanda yake ba wa yannan mutane sha'awa da sauransu? Me za ka ce game da wannan abubuwan da yake faruwa? Ku daina ganin mu a haka kuɗi muke ci, iya kuɗi. Na farko sai ka zo an gyara ka, an kwalkwale ka.